Wato kamar yadda duk wani manomi ke fara sharan gona kafin ya fara shuki, to ita ma Coreldraw haka take. Yana da kyau a ce ka hahaɗa wayansu abubuwa ko kuma ka tsatsara wasu abubuwa kafin ka fara aiki da ita, wanda shine za mu yi magana a kai a wannan darasi ta 5. Saboda haka bari mu ga abin da ya sawwaka. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu a sama can za mu ga an rubuta mana Untitled 1. Wato mara suna. Domin mu ba da suna, dole ne mu yi wani abu domin ita na'urar ta san cewa mun fara aiki. Don kuwa idan ka zo ka file, sai ka zo domin ka ce save, to kaga save a dashe take. To bari mu sake dawa nan. Idan muka zo mu nan muka danna wani abu a nan, misali a ce nan landscape, to a nan za mu tarar da cewa file za mu ga cewa save ɗin ta fito ɓolo-ɓolo muna iya ganinta. Saboda haka ba lallai ba ne cewa sai ka yi nisa aiki domin ka bata suna ba, to wannan tsarin da muka yi mun riga da mun bada wato ma'ana kamar mun sharan gonan kenan. To idan na zo ni nan sai in ce save. To nan take zai fito shin a ina kake so ka aje ita aikin, to ni zan aje a document. Amma kamar da na faɗa idan kana so ka yi ajiya a wani wurin daban sai ka je ka save as. To a nan inda muka ga an ce untitled za mu ba da suna. Bari in ce darasi na 5. To mu lura da nan ɓangaren, kamar da muke gani untitled a yanzu, da zaran ina cewa save, to za mu ga cewa nan wajen ya canza suna kuma har da kwatancin a ina ne ma aikin take. Ta nuna mana anan cewar ga C user malamingida.com document kuma sunan aikin ita ce darasi na 5. To ita Coreldraw ta sake baka wani ra'ayi na musamman wato na save as. Misali yanzu ina so in ceci wannan aikin a wani wuri, na iya zuwa file sai in ce save as, sai in zaɓi shin a ina nake son ajiye wannan aikin. To amma ba za mu yi haka ba saboda kar mu hargitsa ayyukan. To da mutum farkon misali idan muna son mu fara sabon aiki kuma banda wanda ma muka buɗe yanzu wato darasi na 5 muna so mu sake buɗe wata sabuwar aikin. To za mu iya zuwa nan mu sake cewa new wato daga nan, ko kuma mu je mu file mu sake cewa new. Kamar da muka sani wa'annan standard bar ɗin wato wasu siffofi ne wanda dama suna cikin wa'anda suke sama, wato an mana haka ne don a rage mana hanya, ma'ana kamar mu ce doshe. Saboda haka idan na zo ni danna nan zan ga wannan allon ta fito. To wato tun daga nan tana gaya mana cewar ma za mu iya ba da suna daga nan da kuma wayansu tsari-tsarin da ya kamata mu yi a nan wajen. Saboda haka bari in ba da suna na daban a nan. Bari in ce a Kano. To idan na ce Kano sai na ce OK. To za mu tarar da cewa nan ga aikin Kano, nan kuma ga darasi na 5. To wanda kaga ta zama wato ruwan bula wato ita ce ake yayinta a yanzu. Idan na zaɓi wannan za ka tarar da cewa ita ta koma ruwan bula kuma ita wato na Kano ta dashe. Sannan kuma muna da welcome screen ɗinmu wato shafin maraba. To a ma'ana ayyuka guda 3 ne yanzu suke nan a kunne. To domin mu juya daga wani aikin zuwa wani aikin a yayin da muke aiki da ita Coreldraw tare da mun kuma a rufe wato aikin da muke a take duka ba, to za mu iya muna wato abin da ake kira switching, wato daga wannan shafin zuwa wannan shafin domin mu ga aikinmu cikin sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba. To don yin haka za mu danna control da kuma tab wato da ke tarin madannan nan ta na'ura wato keyboard. Kamar yadda zan danna yanzu haka, idan na ajiye yatsa ta kan control sai na danna tab, za mu ga ya koma kan welcome screen. Idan sake danna tab ta koma Kano, idan sake danna tab ta koma darasi na 5. Wato ita Coreldraw tana da daɗin aiki da gaske, domin ba wai ka yi aikin kaɗai shi ne ba, amma don ka yi aikinka cikin sauƙi a sauƙe kuma ba tare da kana shan wani wahala ba.
Saboda haka wannan shine yadda za ka buɗe aiki kuma ka bata suna. A darasin da za mu shiga za mu yi magana ne akan yadda za ka tsara wayansu abubuwan da kuma suke da mahimmanci sosai a wannan Coreldraw. Saboda haka kada mu shagala, mu dai haɗu a darasi na 6 domin ci gaba da wannan koyon a jami'ar Coreldraw tare da malamingida.com. Na gode.